Labari da dumi-dumin shi. Rundunar sojojin Najeriya ta ce dakaran haɗin gwiwarta na Joint Task Force tare da Operation haɗin kai sun samu nasarar daƙile wani hari mai ƙarfi da aka shirya kai wa yankin arewa maso gabashin ƙasar yayin ayyukan tsaro da suka gudanar a yankin. A wannan ƙoƙarin tsayar da wannan ta'addancin da suka yi, wato sun yi aikin ko sun yi babban aiki, sun yi babban ƙoƙari a wannan ƙasa tamu, kuma abin da ake so kowanne ma'aikaci ya kasance kenan, wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wannan ma'aikata lambar yabo. To a yau ne aka yi zaben primary election a jam'iyyar APC wadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fafata shi da abokin karawan shi, wadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya lashe ƙuri'u masu rinjaye a ƙasar nan. Wato wannan yana nuna alamun cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da rinjaye har yanzu a ƙasar nan, yayin da arewacin Najeriya kuma a jam'iyyar ADC suke ƙoƙarin fafata su ma primary election, wato a gobe ranar Litinin kenan za su fafata wannan zaɓe ne a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, wato jam'iyya mai tasowa kenan. Wato za su yi wannan primary election da Atiku Abubakar da Peter Obi, sai sardaunan matasa wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. To za mu gani zuwa gobe me zai kaya a ciki. Muna tsammani, muna sauraro, muna fatan dai mu ji alheri. Shugaban ƙasar Amerika wato Donald Trump ya nemi shugaban ƙasar Iran wato domin su zauna su tattauna akan wannan yaƙi domin a samu daidaito. Yana so inda ya je shimfiɗa shugaban ƙasar Iran sharuɗukan da to za a tsaye da wannan yaƙi, domin yaƙin nan ƙasashe masu ƙarfi a duniya sun nemi shawara domin su ba da daidaito akan wannan yaƙi da ake yi. Yaƙin nan da tsawon lokaci ana yin shi, kuma ko da yaushe asarori ake yi. Lokacin da shugaban ƙasar Pakistan ya je domin zaman sulhu, kuma ya ba da shawarori, ya ba shugaban ƙasar Iran shawara, kuma alamun shawarar nashi za su yi tasiri. To muna ganin dai cewa shugaban ƙasar Iran ko zai iya bari ya yarda da yarjejeniyar da za a kulla mishi akan a zauna a daina yakin nan, kuma a kulla mai shawarori. Daga shawaran da za a ba shi ne an ce ba a son a ga ya mallaki makamin nan, wato mai hadari a duniya, makamin nukiliya. Da wannan abun nan na za mu saurara mu je ko shugaban ƙasar Iran zai yarda da wannan sharaɗi da za a gindaya mar akan wannan hanahi na wannan mallakar wannan makamin nukiliya, wato makami mai guba, makami mafi haɗari a duniya. To za dai mu gani dai ana son a hana shi mallakar wannan makami, da kuma wannan uranium da ya mallaka na haɗa wannan makami ana son a karɓe su daga gurin shi. To ko shugaban ƙasar Iran zai yarda ko kuma yaya ne? To sai dai yanda ta kaya za mu ji zaman yanda zai kama, saboda idan har ya yarda da wannan sharaɗi to za a dakatar da wannan yaƙi da ake yi, za a haƙura a yi zaman, saboda zaman da ake yi duniya ta damu akan wannan yaƙi da ake, saboda yaƙin nan ya shafi mutane da yawa, ya sa tattalin arzikin ƙasashe da yawa ya samu ya karye, yasa ake son a samu yarjejeniya, a samu zaman lafiya, a dakatar da wannan yaƙi da ake yi. To shugaban ƙasar Iran dai shugaba ne mai aƙida, idan ya ce zai yi zai yi, idan ya ce ba zai ba. To sai yanda ta kaya za mu ji daga gurin shi. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun saki labaranmu za ku saurara yanda